to da ina so na gaya maka a SDP shi Kawu Sumaila a SDP me mukamin sa ko liƙa fasta bai kai ba, wanda Kwankwaso ne na hida Babangida mataimakin Babangida, Senate President mataimakin Senate President, sai Speaker Ogun sai shi Kwankwaso mataimakin Speaker shine na shida a Najeriya a siyasar Najeriya da aka yi lokacin SDP, kuma duk gwagwarmayar da aka yi da mu aka yi da mu ake yi. Kawu Sumaila sannan wanke-wanke ike yi a wanke-wanke ike yi a gidan DO. Ladi mai darbatso yake wanke-wanke, Ladi mai darbatso. Bari ka ji ai 1979 aka yi PRP aka kafa gwamnati. Mu a lokacin mu ne ejoji, mu ne falling clerk na raba rijista da aka yi na wannan lokacin. Saboda haka shi Kawu Sumaila 1988 ya fita daga secondary. 1988 ya fita daga secondary. Wallahi tallahi 1988 ya fita daga secondary. Ya gama secondary school 1988. Idawo gidan DO. Ba a ce ma Kawu Sumaila sai dai kawu ka buga ko ka ce kawu gidan DO. Ikewa Ladi mai dan wake wanke-wanke, kuma a lokacin da ake mata wanke-wanken ma zargin da take kwanukanta suna koma kasuwar kurmi a wannan lokacin. Saboda haka ina so na gaya maka waɗanda suka yi siyasa da Kwankwaso akwai Garba Abba Sumaila, Allah ya ji kansa da gafara, su ne manyan baradan Sumaila a siyasa. Akwai Ladi PRP, Hajiya Ladi PRP dinnan Allah ya ji ganta daga Sumaila take. Akwai Shehu Musa Saje, ya shugabanci karamar hukumar Sumaila. Akwai Honorable Musa Inuwa Gana, wanda shi a siyasan ma yaron mu ne, mu yan gidan injiniya Magaji Abdullahi. Allah ya ji kansa, ya yi cewa mun yi da shi ya kuma rasu. Wayannan mutanen duk sun san mu, mun san su, sune yan siyasa, su ne suka taho suke siyasa da Kwankwaso, kuma yaran Kwankwaso ne umarni yake ba su a Sumaila, ba Kawu Sumaila ba. Shi sannan ma ba shi da wayo wallahi ba shi da wayo. Kawu Sumaila wayannan iyayen gidansa ne, mutuwarsu ita ce tahinsa a siyasa. Wai anya Sunusi Surajo wani zai ce mutuwarsa ita ce tashinsa. Bai yo ai da nake tambaya yan Sumaila su zo su karyata ni, ko shi izo ice Garba Abba Sumaila ba yaro ne a gurin Kwankwaso ba Kwankwaso ne yake bai umarni ba. Wa ake zancin Kawu Sumaila da yake magana SDP ya Kwankwaso ya fara. Ina so na gaya ma ai SDP ma shi yana da wayo, ko kuma waye shi? Kwankwaso ya zama dan majalisar tarayya lokacin SDP. Kwankwaso lokacin SDP shi ɗauko ni ran wata litinin ya kawo ni gaban injiniya Magaji Abdullahi, ya ce mu ba dama mu fito mu participate na siyasa, amma ga kannena nan za ku yi da su. A matsayinsa na injiniya na ruwa, a matsayinsa na wanda yake aiki karkashin Magaji, a matsayina na ɗan siyasa a Kwankwaso, wanda kuma shi isa ka ma a siyasar domin irin wannan umarnin da yake bayarwa in je in masa. A nan i kawo ni gurin gidan injiniya Magaji Abdullahi, ya ce gashi nan su shine canji na, ni da daddare mu zauna, su kuma su yi mana aikin rana. Saboda haka ina so na gaya maka a SDP shi Kawu Sumaila a SDP me mukamin sa ko liƙa fasta bai kai ba, wanda Kwankwaso ne na hida Babangida mataimakin Babangida, Senate President mataimakin Senate President, sai Speaker Ogun sai shi Kwankwaso mataimakin Speaker shine na shida a Najeriya a siyasar Najeriya da aka yi lokacin SDP, kuma duk gwagwarmayar da aka yi da mu aka yi da mu ake yi. Kawu Sumaila sannan wanke-wanke ike yi a wanke-wanke ike yi a gidan DO. Ladi mai darbatso yake wanke-wanke, Ladi mai darbatso.